Assalamu alaikum. Ga waɗanda suke son sayan data, airtime, cable TV subscription, electricity payment bill, ka ziyarci wannan website namu na www.mustafashkartelecoms.com. Za ka yi rijista nan take a kyauta kuma ka mori dukkanin waɗannan abubuwa da na kirga a farashi mai rahusa, a kuma farashin sari, wanda har akwai damar za ka iya printing kati ka iya kuma sayarwa a farashin da kake so. Wannan channel din ko wannan platform din, wannan wuri ne wanda ake samun ainihin daman ka sayi duk waɗannan services da kuma products da na gaya maka a farashi na company. Me kake jira? Nan take ku je ku yi rijista domin fara moran wannan garaɓasa a wannan company mai suna Mustafashkar Telecoms.